Possessive s. Ana amfani da possessive s ne tare da kalmomin noun domin nuna alamar mallaka, wato ta hanyar sanya apostrophe haɗe da harafin s a gaban kalma. To amma idan kalma tana ɗauke da harafin s a ƙarshenta, to a nan za a sanya mata apostrophe ne kawai. Misali, a maimakon ka ce the house of Ibrahim, sai ka ce Ibrahim's house. A maimakon ka ce the hostel of the girls, sai ka ce girls' hostel. A maimakon ka ce a clothes for men, sai ka ce men's clothes.